ga shekara ta komo, zagayen maulidin garin mu yau ya dawo. Maulidi yannan ya shi shekara ta komo, zagayen maulidin garin mu yau ya dawo. Farko na kira ubangijin numfashi, shi ya fari na farko ba shi da farko kuma shi zai ga karshen kowa ba ganin karshen shi, bai da karshe sannan hayyun kayyum ne shi, bai da tamka bai da mataimaki a mulkin shi, baya bacci baya ganyadi a sufar shi, la ilaha illallah ubangijin al'arshi. Maulidi yannan ya shi shekara ta komo, zagayen maulidin garin mu yau ya dawo. Kara salati ila hugungwar zona, zu makanati zu izuka ji babban suna, alihi da sahabbansa san suna kirjina, rabbuna kai mini lamuni akan komai na, in yi wa annabi hidima da shi maulana, zuciya da jiki sun dade suna yin kuna, maganin su gani shugaba warrakar duka ciwo. Sha kallo kin haye kin wuce can saman kololo, yar gidan annabu fa'iza ya banku na bullo, na sani me begen kurikima ya ballo, za su marca makiya kamar suna bun kwallo, in ya samu ya iso gare ku sai dai kallo, Fatima ku ta kula da ni kar da wayo. Maulidi yannan ya shi shekara ta komo, zagayen maulidin garin mu yau ya dawo. Shehu Tijjani Ubangida ga Tijjanawa, san kushe na rike gashi yau ina holewa, sai da Abdulkadir da ku na yo rabewa, Baba Barhama in ya su gausu mai shayarwa, Shehana Usman Foduku ne ke gaisarwa, Shehu mai yarwa bulfutu yi baban kowa, Shehana Kibri ma bada gire na sa'o. Maza ko in ce da kai jangwarzo, duk abin da yake zuciyar ka yau ka furzo, sai da mun gane nufin ka rage san manzo, ka raba mu da lasar kashi ka ce ga tozo, adalin jagoran mu ba mu so fatan zo, Abubakar sai da ubangidan mu mai hana yin wayo. Maulidi yannan ya shi shekara ta komo, zagayen maulidin garin mu yau ya dawo. Tsaruwar zanzara tsaruwar daidaito, assalamu ala Muhammadal mada kai ka fito, kai kadai ne hujjar da ba a yin kokwanto, rabu ne ya faɗa mai musun hakan ya rikito, za a ci bige shi kamar rufin gini ya rubuto, ja da annabi sai dan tsaya mana fiki foto, sallama wa ma'aikin muke kawar da dukan ciwo. Ce mun a'a kan ku ce a'an a'a ta faɗa mun a'a shi sake irin sarafi ya ce a'a, shekaru dubannin ɗaruruwa yayi da'a, yayi bauta tun babi bane ma a'a, shi daban yake kwadadin ilahu sai mai sa'a, mu kuma mun sa'a gashi maulidi har mun dawo. Maulidi yannan ya shi shekara ta komo, zagayen maulidin garin mu yau ya kaɗan yin tsaro, fari dai a garin Samiya muke yin taro, mun tsaya dan jim lokaci muke sauraro, lokaci ya cika tafiyar mutu an jero, tawaga an kunan mutu mun doro, dandaban jama'a ko ina suna hangoro, bakin ciki ya tafi yau farin ciki ya dawo.
za ka ga tarukan masoya zalla muna murnar samuwar ma'aiki fadala zakirai na zikiri muna ta Allah Allah kai ku faɗa muzi Allahu la ilaha illallah manzan Allah Allahu la ilaha illallah sirrin Allah Allahu la ilaha illallah bawan Allah Allahu la ilaha illallah maulidi yanzu ya shi shekara ta komo zagayen maulidin garin mu yau lamarin fa cikin nutsuwa ake tsara sa ga munan a hayun milo tafiyar ta nisa sha'irai na shiri da magana ta tausa mun taho mu duka so muke miyo babbasa izuwa yankin tawalalaba wani nisa bangaren yamma su yamsira ta can muka dosa mu harraka sosai yau farin ciki ya dawo shan nan muke ratsawa dan garin mai faru a rai muke hangowa za mu je ta cikin muna ta zazzagawa daga mun fita mos din garin mu za mu isowa unguwa kenan inda ba su kyarar kowa kwalata ya junction suna ta tattabawa a halin bi shaharin maulidi ya dawo maulidi yanzu ya shi shekara ta komo zagayen maulidin garin mu can muke hari tun farko dan suna kaunar maulidi na manzan farko kwan rike annabi duniya yana yin karko makiyi kuwa wallahi dole zai sha na ruko za a matse shi kamar a matsa dusar koko yayi batan bata kankan a duniya mu ya rago mu masoya mamu da rayuwar mu tana kyawu sha mun dawo za mu je yankin yanda gori kai mun kawo ga turare mai daɗaɗawa rai mun sawo rijiyar soyayya ruwan ta yau mun shawo daga nan sai magina muna ta yin kai kawo daga magina sai islamiya mun juyo zagaye ya kare su shekara ta dawo maulidi yanzu ya shi shekara ta komo zagayen maulidin garin mu mai cikakken sarki annabin da ya zo gunka har ka bashi masauki alihi da sahabbansa umbaro daya naki abubakar umar usmanu kogin sauki sai aliyu maza jarumi sadaukin yaki sirkin annabi dan uwan jini na ma'aiki ya dusa sahabbansa cikin salatukan rabu ka sawo masoyin raina tafiyar da nike kai kake rike hannuna duhu ya durin si baka bari na rana shagaliyu na mai addu'a gwani maulana na rike ka ubatin da ka zamo gatana shehu malama don mu mai tare kukana a cikin majalisa alkairi kabun kawo maulidi yanzu ya shi shekara ta komo zagayen maulidin garin mu Abdulhamid majalisa ya ban ma'aiki na kawo